Assalamu alaikum kuma barka da zuwa darasi na 10. A wannan darasin za mu yi magana ne akan abin da ake kira divider na ita section. Divider na section wato wata sabuwar ƙawata manhaja ne da Divi suka fitar. Domin mu fahimci abin da nake nufi bari in bayyana mana. Kamar da na faɗa duk inda ka ga dai ruwan bula ka san da ciwon section ne. Duk inda ka ga ruwan koriya ka san da cewa row ne. Sannan baƙaƙe su ne a cikin row ɗin su aka fi sanin su da module. To yanzu mu duba nan wajen za mu ga cewa fa akwai kan iyaka tsakanin wannan section ɗin da wannan section ɗin. To domin mu ɗan ƙawata shi bari mu zo nan inda aka ce wajen sete-sete. Sai ka gangaro ɓangaren design. Idan muka gangaro ƙasa za mu tada cewa akwai animation. To amma abin da ke so mu dukafa shine dividers. To a nan za mu ga an ce none. Wato kwata-kwata babu kenan. To a nan kuma za mu ga an ce top akwai button. To ni muna so mu sa wato divider ɗin a ƙasa ne ba a sama ba. To bari mu danna button. To danna button ke da wuya bari in ɗan gangaro da paging domin mu ga abin da ke faruwa. Nan za ka ga cewa layi ne straight ba abin da ya shafe ta. To amma ina zuwa nan inda aka ce none zan ga wato ra'ayoyi kala-kala. Ina zaɓen wannan za ka ga ya ɗan fere wannan ɓangaren ya yi ɗan style da ita. Idan na zo ni nan bari in zaɓi mai wannan kaga style ɗin kenan. Sannan idan na zo ni nan misalin gangaro akwai wani mai kaman gajimare kaman haka. To kaga irin style ɗin da ya baka. To bugu da ƙari za ka iya zaɓen launi da ya dace maka idan kana so ka bari a fari haka to shi ma wato ado na musamman ne. Idan muna so ya zama koriya kamar da shike mun ce muna so mu karɓi koriya a matsayin launin mu sai mu zaɓi wannan. To za mu ga ciwon ga abin da ya haifar mana a ƙasa. Bugu da ƙari za mu iya zuwa wannan wajen fensirin sai mu ƙara ko hasken ko mu rage hasken. Misali yanzu idan na zo ni ina ɗan yawo da wannan ɗina ita mouse ɗin launin za mu tada ciwon kaga yana canzawa. To bari in kai shi wajen koriya amma kuma bari mu sa mai haske. To bugu da ƙari ma za mu iya canza yanayin hasken idan muka zo nan transparency ne kamar yadda muka sani a Corel Draw. Idan na riƙo wannan na fara janyo ta za mu ga yana dashewa yana nuna mana sauran abin da dama ya toshe kamar yadda muke iya gani. Idan na riƙo wannan zai daɗa yin green ɗin sosai in na riƙo wannan zai daɗa ɗan haske ya ɗan baje. To yanzu misali idan fari ne muke so to za mu tada ciwon ya ɗan dashe a nan. Idan muna ƙara za mu ga cewa wajen yana daɗa duhu da dai sauransu. To bugu da ƙari shi ɗin ma wannan yadda ka ga wannan ita divider ɗin tana da tsayinta. Za ka iya ƙara tsayin ko ka rage tsayin. Yanzu kamar borin ruwan kenan misali yadda wannan yake nuna. Idan na fara wato ragewa ka gani har sai ya zo ya miƙe ya yi flat. Idan na ɗan ƙara haka ya danganci yadda nake son tsayin ko in rage tsayin. To ni ina ga bari mu bari a haka. To akwai abin da ake kira flip shi ma irin za ka juya haka da haka ko kuma gefe da gefe duk sun bar mana zaɓi. Yanzu misali idan na zo na ce bari in canza wannan bari na zaɓi misali bari ce wannan ko kuwa kai dai gashi nan dai zaɓi ya rage naka kai ne ka san menene kake so ka aiwatar a wannan ma'ana manhajan taka. To shi ma za mu iya sa box shadow amma ni ina ga kawai za mu iya bari a haka dan ni a hakan yamu. To yanda ake sanya divider kenan. Kada mu manta a nan ɗin ma za mu iya sanya divider da shike shi ma wannan section ne. Ina fatan wannan darasin ya ƙayatar ba doguwa bace amma ina so ne mu ɗauki abin daki-daki.
Ina fatan ana jin daɗin koyarwan nan. Abi da mu sau da ƙafa kafin a kammala wannan darasin, to ka zama ƙwararren web designer a ɗan ƙanƙanin lokaci. Na gode.